Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aisha. Ina ɗaya daga cikin matan Adam A. Zango wanda ya aura. Kamar ni ce ta biyu. Da ban so na fito na yi magana akan ina abubuwan da suke faruwa ba, saboda ina ji a cikin matan shi kamar ba kowa gaskiya ya sanni ba, sai wanda ya sanni lokacin ina tare da shi. Kamar 'yan harkar su, irin wanda ya lissafo ɗin nan, ɗaiɗai ne wanda bai sanni a ciki ba. Mun zauna da shi zaman aure, ina ji kaf matan shi ba wanda ta zauna da shi ta daɗe wanda na yi da shi na zaman aure. Aƙalla mun yi kusan shekara 10. 'Ya'yanmu 3, maza 2, mace 1. A yanzu haka ma macen tana hannuna ne. To kuma mun yi zaman aure da shi, zaman lafiya alhamdulillahi, saboda mutum ne mai kirki da kyautatawa. Dukkan wani haƙƙi da miji ya kamata ya sauke ma matan shi gaskiya na ƙoƙarin yi alhamdulillahi. Don ban taɓa neman abu na rasa a gurin shi ba. Ba mu taɓa zama wai a ce wai yau gashi ka nema abu a gurin mijinka bai maka ba. Hatta nan wanke kai salon idan za mu je, kuɗi yake ɗauka ya ba mutum, kuɗin da ya san ya fi ƙarfin kuɗin wannan wanke kai da zaki je. Kuma sannan idan nan da wata ɗaya kika ƙara cewa ki ƙara zuwa salon, ba shi zai hana ya ƙara ɗaukan wani kuɗin ya ƙara baki ba. Sannan in kika ce kayan kwalliyanki ya ƙare, zai ɗauki kuɗi mai yawa ya baki ki je ki siyo. Wannan alhamdulillah, ko a ina zan iya tsayawa in ba da shaidan shi akan haka. Kuma Adamu ɗan uwana ne, muna da dangantaka tsakaninmu sosai mai ƙarfi, don mahaifiyarsa yayan mahaifina ne. Kuma har yanzu da muka rabu da Adamu, zumuncinmu yana nan yadda yake, saboda idan sha'anin gidan Adamu ya tashi, mahaifina zai tashi ya je ya zauna da yayan shi su hira su tattauna. Kuma idan sha'anin gidanmu ya zo, za ta zo sai kwanaki a gidanmu a gama sha'ani da koma. Shi kuma Adamu zai turo gudunmawa idan ba zai samu zuwa ba, saboda akwai sha'anin da yake zuwa na gidan namu. Kuma ni mahaifina bai taɓa zama ya zagi Adamu don ya sake ni ba. Mu abin da muka yadda, mu musulmai ne, mun yadda da kaddara, kuma shi aure rai gare shi. Kuma tun kafin ɗan adam ya fito duniya, Allah yake rubuta mishi kaddaransa, matan shi, 'ya'yan shi, arzikin shi, ranar da zai mutu. Duk musulmi ya kamata a ce ya yarda da wannan kaddara. Kuma bayan da za a yi mutum ya kashe kuɗin shi mai yawa ya auro mata, sannan a ce ya waye gari ya rabu da ita. Duk mutumin da ya san haka, kuma duk wanda zai aura aure ne na soyayya. Bayan da za a yi ka aure mace kana son ta, tana son ka, ka kashe kuɗin ka mai yawa, sannan ka aure ta don ka sake ta. Kawai jarabawa ne da kaddara na rayuwa, amma ku mutane ba ku ganewa. Kullum Adamu ne mai aure saki, Adamu ne mai aure saki. To ku ya saka? Mu da ya saka iyayenmu ba su fito sun ce komai ba, sai ku Adamu aure saki, saboda shi an san shi a duniya. Su sauran mazan da suke sakin mata sama da 20, 15, su da yake ba a san su a duniya ba, ai ba wanda ya musu surutu, amma sai shi. Kuma mu da ya saka, mu mun yarda da kaddaran mu ne, auren mu ne ya ƙare tsakanin mu da shi, saboda shi aure rai gare shi. Kuma mu mun yarda da kaddara. Duk yanda ta zo mana muna amsan shi hannu bibbiyu. To shine da ni ban yi niyyar fito in yi magana ba. To ni na gaji da amsa wayoyin mutane, saboda akwai wani magana da ya wallafa akan wasu matan shi, abubuwan da suka yi, ya rabu da su. To ana ta turo min abun da masu kira na, wai daman laifin da kuka yi sake ku kenan. To ni da gaskiya ba ni a ciki, saboda ni ina ji mutane ba wanda ya sani a social media, saboda ni ba ma'abociya social media bane gaskiya. To ni ba ni a ciki, saboda Adamu ya san ko ni wace ce, ya yarda da tarbiyya.